saƙo na musamman daga babban ɗakin siyasar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Imran Ahmad Rufa'i, mataimaki na musamman ga ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau. Saƙo ne wannan zuwa ga ilahirin jam'iyyar PDP na Zamfara da ƙasa gabaki ɗaya akan wani labari na ƙarya ko na ƙazafi da ke yawo a kafafen sadarwa na zamani. Mu ma mun tashi mun ga wannan labari akan cewa ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP na Zamfara yana shirye-shiryen komawa jam'iyya ta APC. To wannan ba gaskiya bane, wannan ƙarya ne daga 'yan siyasa inda sun tabbatar da barazana da ƙalubale wurin cin zaɓe idan Allah ya kai mu zaɓe na gwamna a 2023. To ina so in ƙara jan hankali ga 'yan jam'iyyar PDP cewa su kwantar da hankalinsu. Dr. Dauda Lawal yana na akan takarar shi ta gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP kuma za mu yi nasara a zaben 2023 in Allah ya yarda. Sako na musamman kenan aka saurara daga babban ɗakin siyasar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a gidajen Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ta hannun